Assalamu alaikum sunana Rabi Ibrahim lakabi Daushe kamar yadda masu kallo suka sani. Zan yi wannan takaitaccen bayani ba don komai ba sai don wani bayani da wani mawakin Najeriya yayi da kuma batanci akan shugaban ƙasar Nijar wato mai girma Chani. Abinda nake so 'yan Najeriya da Nijar mu sani, Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya muke, sannan dukkaninmu 'yan uwan juna ne kuma masoyan juna ne. Akwai kasuwanci da yake tsakanin mu da su, akwai auratayya da yake tsakanin mu da su, akwai mu'amala ta kasuwanci da kuma mu'amala ta abota. Wannan ne yasa na ga ya dace na fito na yi bayani kuma na barranta kaina da wancan baƙaƙen maganganu da ya yi su ga shugaban ƙasa adali, mutumin kirki, masoyin al'ummarsa, masoyin wato Nijar da kuma al'ummata baki ɗaya. Idan masu kallo suna biye da mu, musamman mutanen jamhuriyar Nijar ɗin nan, kusan sun san lokuta masu nisa a baya da muke ɗaukar ƙafa mu je Nijar mu samu kwana da kwanaki, wanda zan iya cewa daga lokacin da Ibro da jama'arsa suke zuwa Nijar, zan iya cewa a lokacin kusan babu wani ɗan fim ko wani mawaƙi a Najeriya da yake ɗaukar ƙafa ya tafi Nijar. Mun daɗe muna abota da mu'amala da zumunci tsakanin Nijar da kuma Najeriya. So ba za mu yadda wani abu ko kalaman wani mutum ya zo ya ɓata mana waccan alaƙa da ta ɗau tsawon lokaci tsakanin mu da su ba. Wannan ne yasa na ga ya dace na fito na yi bayani kuma na barranta kaina kuma na sanar da al'ummar Nijar cewar wancan baƙaƙen kalamai da aka yi ba na tare da wannan kalamai, kuma ban san da wannan kalamai ba, kuma ba na goyon bayan waɗannan baƙaƙen maganganu da ya jingina su da shugaba Chani, wato shugaban ƙasa Chani, shugaba adali, mutumin kirki, masoyin al'ummarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.